Assalamu alaikum uwana mata. Kamar yadda kuka sani, darasinmu na yau shine yadda za ki sha kaciyar mijinki, wato yadda za ki ɗaga maigida, ki rikita maigida ya ƙara jinki a cikin ransa. Kin san fa su maza idan har suna son abu kika musu ko kika ƙware a yi, to ba ƙaramin shiga ransu kike yi ba 'yar uwa. Za mu fara yadda za ki sha kaciyar mijinki ya manta inda yake, ki gigita shi. Wasu mazan sun fi son a sha musu kan kaciyarsu a zaune, wasu kuma a kwance, wasu kuma a tsaye. Kamar yadda muka sani, ke dai kin san ya maigidanki yake so ki dinga masa. To wasu mazan haka suke. Amma wanda ya fi sauƙi kuma ya fi kyau da daɗi shine wanda mijinki zai miki zama kamar ɗan kaciya. Zai zauna, ki zaunar da shi, ki ɗan tura shi ya jingina a bango, ya buɗe ƙafan nan ya bar miki abinsa, ya bar miki kina kallo, ki tsuguna a gaban shi kamar 'yar roko. Kina ji 'yar uwa? Idan fa kina so ki rikita shi kenan. To da farko idan kika jingina shi da bangon nan, za ki kama abun nasa a hankali, za ki kamo burarsa da hannuwanki. Ba fa irin wannan kamowa ko riƙewan da zai sa ya ji zafi ba, a'a. Irin wannan riƙewan da zai dinga jin nishaɗi da shauƙi da sha'awa. Ki samu ki dinga murzawa a hankali, kina taɓa shi a hankali, da ki irin rami da hannunki haka yanda za ki dinga sama da ƙasa da abun. Haba 'yar uwa, kina fara wannan dama su maza dai kin san su. Bare a ce kuma wanda kike tare da shi mijinki. Kin san me za ki masa ya ji kanshi. Sabida haka idan kika ɗan riƙo, kina wannan sama da ƙasan a hankali, kina wani narkewa, kina yankunewa, kina ɗan masa siga irin, to kin gane dai. To da farko in za ki fara kai bakinki kan burar mijinki, za ki fara ta ƙasa ne. Da ki fara ta ƙasa ta waɗannan abubuwa guda biyun kin gane dai. Su za ki ɗan fara lasa a hankali, a hankali, kina yin salo-salo da shi, kina yi da harshenki ta yanda zai ji abin ya kai masa har ka. Kina ji 'yar uwa? Za ki fara lailayo ta da harshenki ne. Kina masa wata salo kamar macijiya. Kina ɗan ɗago su, kina lasa su, kina sumbatar gurin. Sai kin tabbatar kin kamo ta kamar za su shiga miki baki, sai ki ɗan saki, ki dinga ɗan ja masa rai. Bayan nan 'yar uwa daga ƙasan sai ki fito da harshenki, sai ki kawo ta ki lashe masa burarsa har sama, har bakin kaciyarsa. Wayyo 'yar uwa! Ki yi mata irin shan mintin nan kaɗan, za ki ɗan samo harshenki ya je wurin bakin ramin nan 'yar uwa. Ki ɗan laso ta, ki yi mata shan minti irin kin gane? Ya za ki gani yadda zai yi? Abin za ta miƙe, burarsa za ta miƙe, sai dai ki ji yana gurnani, yana miki sambatu. Kafin ki fara inda aikin zai yi nisa kenan. Ki sa bakinki, kar ki yadda wai haƙoranki yana taɓa masa fatarsa, gabansa. A'a, kaman baki da haƙora haka za ki yi. Yauwa ta inda ba za ki masa ya ji zafi ba 'yar uwa. Ki kamo kan kaciyarsa, ki sa bakinki, kina mata wata tsotsa cikin salo da birgewa. Kamar macijiya haka za ki dinga yawo da harshenki a kan burarsa. Kina ji irin, ki ɗan dai, kin gane dai abin da nake nufi. Gogan naki idan ya tashi zai dinga miki wata gurnani. Kina yi fa za ki dinga ɗan kai hannunki, kina murza kan nononsa. Kin san wasu maza suna son irin haka. Ki dinga murza kan nononsa da hannuwanki, bayan kuma bakinki yana kan burarsa. Daga nan za ma ki iya tashi ki dinga ɗan kai harshenki kan cikinsa, kina shan cibiyarsa, kina ɗan tsotsa, kina yawo da harshenki kan cibiyarsa zuwa mararsa.
za ma ki iya kaiwa har kan nononsa ki ɗan latso ta, sai ki sake komawa kan aikinki. Habawa! Za ki ga yanda zai tashi ya rikice, ya gigice. Wasu mazan irin shi da kanshi zai iya ɗaukan hannunsa yana danna kanki irin ya fara ji, ya fara shiga jikin shi kenan. Zai ɗauki hannunsa zai sa a bayan keyanki kenan, ya dinga sama da ƙasa da shi irin, yanzu abin ya je masa yana so a kai maƙura. Daga nan sai wasu kuma ke da kanki za ki ɗauki hannun, za ki ɗaura a kanki, za su ji daɗin haka, su san a shirye kike kenan. Ki dinga sama da ƙasa da bakinki kina kaiwa har ƙarshe kamar za ki haɗiye ta, sai ki sake dawo da ita. Kafin ki fara sama da ƙasa, kina yin sama da ƙasa, hannuwanki kuma suna yawo a jikinsa kamar yadda na ce, suna yawo a kan nonon shi, a kan cibiyarsa, a kan waɗannan abubuwa guda biyu na ƙasan nan. Za ki kama kina ɗan murzawa, harshenki kuma yana zuwa wurin kina ɗan kamo su kamar za ki haɗiye, sai ki sake fitowa da su. Kai 'yar uwa, ki gwada wannan. Idan kika yi wannan, za ki ba da labari, za ki rikita mai gida, za ki gigita mai gida, ki yi cikin salo, ki ji abin da ake ji, kuma ki ga me zai miki sai ya canja 'yar uwa. Kina dinga kaiwa sama da ƙasa, kina kaiwa sama da ƙasa, kina kaiwa sama da ƙasa. Za ki ji yana wani ƙara ne, yana wani gurnani, yana sambatu. Irin kina yi cikin salo, kina tsotsa. Kin gane dai yadda za ki yi wa maigidanki, kuma kin san me yake so. Saboda haka idan kike mishi irin wannan, za ki ga ya zo ya fara yi irin da ƙarfi ɗin nan. Ke ma sai ki ƙara dagewa, ki yi iya bakin ƙoƙarinki, ki tabbatar kin gamsar da shi ta wannan hanyar. Ba sai ta hanyar saduwa ne ake sa namiji ya ji ya gamsu ba. Ta irin wasanni irin haka, idan kika iya sa mijinki ya gamsu ta irin wasanni kamar irin haka, to kin zama wani shahararriyar mai zaman kanta a gidan mijinki. Kin gane? Sai ki dinga mishi irin waɗannan wasan. Maza suna son irin wannan. Har ki sa ya gamsu. Ki ta masa cikin salo. Ba wai kawai za ki dinga yin abu ɗaya ba ne ya sa shi ya ji haka. Ai sai ya ishe shi. Za ki dinga canja salo ne, kuma kina yi kina narkewa, kina yankwanewa. Abin burgewa cikin salo za ki yi abinki. Irin gogaggiyan nan, kuma irin mace da ta san kanta, ta amsa sunanta mace kenan. Kina masa hakan har sai kin ga ya gamsu. Zai miki wata iriyar abin da ba ki tunani ba. Kin san su maza. Saboda haka 'yar uwa, ki dinga bin shafukanmu da jin darasinmu sabida samun 'yancinki a gidan maigida. Sai na zo muku da kashi na biyu akan yadda abubuwan da za ki taɓa wa maigida ki motsa masa sha'awarsa har ya ji yana so ya ci ki irin sai ya ci ki ɗin nan. Za mu yi magana a kai, ku huta da wannan. Ni ce taku mai manhajar koyi gamsar da miji a sauƙaƙe. Na bar ku lafiya.